Assalamu alaikum. Kamar yadda na ce zan yi bidiyo in nuna muku yadda za ku na iya trading a cikin bybit. So a yanzu zan yi wannan bidiyon insha Allah cikin 'yan mintuna, kuma zan yi kokari na editing ɗinsa ta yadda kowa zai ga me nake tattabawa. So da farko idan ka shiga cikin bybit ɗinka za ka ga maybe 00 za ka gani, ko kuma maybe in kana da dollar a cikin bybit ɗinka za ka ta nuna. So wannan live account ina ne na bybit, amma wannan demo din da zan gwada na ce muku za mu yi demo trading ne, so don haka zan tafi in je in gwada muku ne akan demo. Idan ka shigo abin da zaka fara yi shine zaka ga daga nan sama kana bangaren home a ƙasar nan, daga nan sama za ga akwai inda aka rubuta mo, sai ka taba kan wurin mo din. Idan ka taba kan wurin mo din zai bude maka abubuwa kamar haka. Daga sama akwai wurin searching, sai ka zo ka danna kai searching din demo. So idan ka yi searching din demo trading zai bude maka shi ma. Idan ya bude maka shi ma kamar haka, idan kuka lura za ku ga shi demo account ne, sannan kuma ya bude min ina da $1.3. So tunda ina da $1.3 kuma ina so ne wannan trade ne ya kallala, sai a ce da zan gwada muku shi da dala 50 misali. So abinda zaka fara yi, ko kuma mu ce dala 100, abinda zaka fara yi shine zaka zo kai adjust demo pound din nan, sai ka zo zaka sa misali zan ce bari in deposit $100 a cikin wannan account din na wani demo, sai in danna confirm bayan na rubuta adadin abin da nake so. So gashi adjust successfully, kuma idan kuka lura za ku ga dollar ya shiga cikin account din. So dollar ya shiga cikin account din already. Yanzu sai mu je mu fara yadda za mu yi trading. Daga nan ƙasa za ku ga akwai spot trading, akwai kuma derivatives. So idan kana so ka yi trading spot ne, ma'ana ka yi trading wanda yake babu risks a cikinsa, da farko idan ka shigo cikin nan daga sama akwai trade, nan kuma akwai chart. Sai ka taba kan wurin chart ɗinka. Nan ne za ka ga chart wayannan candlesticks da muka karanta, ka nemo su ka yi analysis ɗinka ta yadda ake analysis da wayannan. Ga su nan wajen wani ɗan fensiri a nan sama, in kana jan su sama a ƙasa hakan nan za ka gani duk abubuwan tools ɗin da ake amfani da su wurin analysis. So don haka idan ka tashi za ka zo ka shiga, sai ka nemo wannan pair da kake so. Idan kuka lura nan gurin za ku an sa ton/USDT, sai in taba shi, sai in ce misali zan yi searching duk abin da nake so na yi trading. Misali a ce in yi searching din let's say dogs. So idan na searching din dogs, idan ya fito za ku gan shi ya fito a under spot. So abin da zan fara yi shine zan taba shi. Idan na taba shi za ku gan shi ya bude kamar haka. Idan ya bude kamar haka kuma za ku ga farashin dogs din yana ta ƙasa. So idan ka tashi ka dauko kai analysis ɗinka, in za ka yi trading daga nan gefe a ƙasa za ku ga akwai wurin buy, akwai wurin sell. Sai ka zo ka danna misali in buying za ka yi, sai ka zo ka danna, sai ka ga wannan gurin ya bude ma. Idan wannan gurin ya bude, sai ka zo ka sa adadin USDT din da kake so kai trading din da ita. Tunda muna da dala misali 10 ne 100 ne a cikin account ɗinmu. So misali bari in ce zan yi amfani da $10 in siya. So idan na yi amfani da $10 za su bani 15,600 dogs. So idan na danna buy din nan za ku ga gashi nan ya bude, amma kuma ya bude ne a limit. Idan kuka lura da ƙasa za ku ga yana kan limit. So don haka bana trading a limit, zan kashe shi, zan yi cancel, sai in koma in taba daga wajen limit din nan. Za ku ga wajen, sai in taba, sai in tabo market, sai in zo in sa order value ina na 10 USDT da zan siya, sai in danna buy. So idan na buy za ku ga an ce order filled successfully. So anan idan kuka dawo za ku ga ina da dogs 15,529, wanda ya kama $9.98. So don haka duk lokacin da dogs ya tashi ya yi value a kasuwa, za ga wannan $9.98 din naka yana karawa, yana zuwa 10, 10.5, 11, 12, dala 13 haka. Is depend da yadda ya tashi a wannan lokacin. So don haka abinda za ka na samu a nan gurin kaɗan ne, zai zama ɗan mitsitsi za ka na samu gaskiya. Dala 1 ce, dala 2. So idan kana so ka kulla wannan trade din ko kuma ka siyar, abinda za ka fara yi shine in ka dawo kawai daga cikin wurin dogs din za ku ga akwai sell a sama, sai ka danna, sai ka ja wannan abin ya kai 100%. Za ku ga wannan 15,529 dogs din, kawai sai ka danna sell dogs. So idan ka danna sell dogs shikenan. Idan muka koma wurin asset din mu za mu ga wannan dogs din an siyar da shi gaba daya. Yanzu abin da ya rage 0.30 ne, sai muna da 101 USDT a cikin account mu. So almuhim abin da za mu yi magana a kansa shine derivatives trading, wanda shine ya dan fa kawo riba kuma ya dan fa asara da yawa. So abin da za ka yi idan kana so kai wannan trading din, bayan ka yi analysis ɗinka mai kyau, za ka danna cikin derivatives. Idan ka danna kan derivatives din nan, a saman nan kun ga akwai wurin chart. Anan ne ake analysis din. Idan ka taɓa wurin fensirin nan kuma za ka zo ga
akwai abubuwan tools ɗin da ake amfani da su wurin analysis. In kai analysis ɗinka ka gani misali yanzu wannan pricing na Notcoin USDT yayi mugun ƙasa kuma yana daidai da lokacin da zai fara tashi. So misali bari in gwada muku yanzu akan wannan in ce zan yi trading ɗin wannan Notcoin ɗin. Abinda zan fara danna sai in danna wajen long ɗin nan. In kuka lura za ku ga akwai long, kun ga ya buɗe min kamar haka. Sai yanzu in ce to bari in yi trading ɗina. Daga nan sama za ku ga akwai isolated margin, akwai cross margin, akwai waye in ka shiga gashi kun ga akwai cross margin, akwai kuma portfolio margin. So zan yi amfani da isolated margin ne, don haka sai ka taɓa kan isolated ka yi confirming, sai ka zo nan a gaba za ku ga an sa 25x, sai ka dawo da shi baya zama akalla 5x ne. Wannan leverage ne, so don haka high leverage high risk. Idan ka sa leverage da yawa probability ɗin yin asara ka yana da yawa. Za ka iya ƙona account ɗinka within minti 1 minti 2. So don haka idan ka danna 5 ɗin nan shi kuma normal ne, ba shi da asara sosai, amma abin da za ka samu shi ma ba shi da yawa sosai. So idan ina so na yi wannan trading ɗin, idan za ka yi trading ɗin duka dala 100 nan ne ka sata a cikin kasuwa, so abin da za ka yi kawai za ka kama nan gefen sai ka jawo shi zuwa ƙarshe. Idan ka jawo shi zuwa ƙarshe gashi nan za ka ga value ɗinka 503 ne saboda leverage ɗinka 5, sannan kun ga dala 101 sau 5 kun ga nawa kenan, dala 503 ko yes ko wani makamancin haka. So idan kuma kana so ka yi trading ne maybe ba duka na account ɗin naka duka dala 100 za ka sa a kasuwa ba, misali za ka sa dala irin 50 ne, za ka yi zuwa ka dawo da shi 50%. In ka dawo da shi 50% gashi za ka siya Notcoin 33,480 Notcoin, kuma abin da za a ɗauka a cikin account ɗinka shine $50.68. So don haka idan na gama sai in zo in danna, misali zan zo in danna a nan ƙasa za ku ga akwai wurin TP, akwai TP/SL ma'ana take profit da stop loss. Idan ka koma cikin wurin chart ɗinka sai ka ga wannan gurin expectation ɗinka shine daidai inda Notcoin ɗin ne yake a 0.08 nan ne zai zo wajen, in ya zo wajen kuma zai iya fita, zai iya dawowa ƙasa ko kuma ya ci gaba da tafiya sama, amma dai kai expectation ɗinka ka tsaya iya nan gurin saboda kai setting wani profit target ɗinka saboda kai ka zama greedy. So idan ka danna long ɗin a nan gurin wajen TP da /SL ɗin nan in ka shiga za ku ga akwai akwai wurin take profit a sama, sai ka zo ka sa wannan 0.08 ɗin. Kun ga idan har da wannan $50 ɗin naku, idan har Notcoin ya tashi daga farashin da yake tafi, yana farashin 0.07564 ne yanzu, idan ya tashi ya tafi 0.08 zai baka nawa, zai baka $2,400, 4,791% return on investment. Dala 50 ka sa, amma kuma in har wannan farashin ya tashi daga inda yake tafi wancan zuwa 0.08 ɗin zai baka dala 2,400, 4,791% ɗin return ɗin da ka samu. So idan ka zo ka danna misali sai ka danna confirm ɗin nan, so za ku ga ya je ya yi setting maka target a wurin. So ya yi setting target yanzu gashi muna da target ɗin mu a gurin, misali gashi na sa kun gani TP ɗina gashi nan abin da yake gaya mai. Idan zan gyara zan koma wajen ne again sai in sa stop loss, misali stop loss ɗina zan ce ya zama 0.0, let's say 0.07 daidai. Idan na ce 0.07 daidai, abin da zan yi asara a cikin waccan dala 50 da na yi trading da ita shine $17.6. Idan wannan trading ɗin bai tashi ya tafi inda nake tunani bai ƙasa. So don haka idan na yi confirming, abin da zan zo kawai na sa stop loss, na sa take profit. Abin da zan fara yi kawai sai yanzu in danna wannan, sorry na ɗan yi mistake wajen take profit na sa stop loss, wajen stop loss na sa take profit. So tunda long nake expecting zan tafi buy ne, 0.08 shine target ɗina na trading. Sai kuma a ƙasan nan ƙasa za ku ga akwai wajen stop loss, shi kuma sai in ce 0.06. 0.06 gashi nan in na sa zai zama return on investment ina zai zama gashi nan 4,000 plus 2,400 plus. Idan wannan trade ɗin kuma ya yi 0. ya tafi, idan ya tafi 0.06, idan na ja shi zuwa 75%, in ya tafi misali zan yi losing $37.79 idan har wannan trade ɗin ya tafi
wrongs in my direction, bai je inda na expectation ɗinsa ba. Idan kuma na jawo shi na kawo shi kamar tsakiya, zan yi asaran $15 misali, bari in sa $15 sai a yi asaran $15 misali a wannan trade ɗin. So idan na sa na yi $15 loss, kawai ina zan danna confirm a nan gurin, shi kenan abinda zan fara yi kawai sai in zo shi kenan na gama komai sai dai in danna buy. So kun ga order ɗina ya yi successfully filled, kuma daga nan ƙasa idan na jawo shi za ku ga gashi nan yana mun counting unrealized P and L, profit and loss. Gashi nan za ku lura kun gani. So na sa trade ina yanzu idan na koma cikin nan za ku ga order ta a nan gurin. A ƙasan nan kuma za ku ga akwai wurin stop loss ɗina, gashi nan wajen da ya ja gashi SL nan. Kun gan shi wajen SL shine stop loss ɗina. Idan wannan farashin bai ci gaba da tafiya sama bai dawo ƙasa, shi kenan na yi loss. Idan kuma ina so in ga trade ɗin da na buɗe, zan koma wajen trade daga sama, sai ka taɓa gashi kun gani ina minus $0.72. Ya mun kusan minus ɗin dala ɗaya. So haka zai ta tafiya ya ɗan baka profit da baka riba, amma in ya tafi wancan direction ɗin naka za ka samu profit da yawa. Sannan idan ka ga ka samu profit ɗin ya ishe ka normal, ba wai sai ya je target ɗinka ba, abinda za ka yi kawai shine zai ka zo ka danna close buy ɗin nan. In ka danna close buy ɗin nan kawai sai ka danna percentage ɗin da kake so kai closing, in 10% ne, in 25% ne, in 50 ne, in 75 ne, in ma 100, duka za ka fita daga kasuwa. Kawai sai ka danna 100 sai ka danna confirm. Kana danna confirm shi kenan success. Yanzu idan kuka lura za ku ga ba mu da order, amma saboda loss ɗin da muka yi wajen practice ɗin nan mun yi losing $0.something muka yi losing. So wannan shine yadda za ku yi trading ɗin future trading da spot trading. Amma ina ba da shawara a gwada a yi demo sosai kafin a sa kuɗi na gaskiya ce za a yi trading.